Sannan magana ta ƙarshe, akwai wani babban ɗan iska, tsohon shege tantiri kaskantacce maciyaci, fakiri miskini faƙarahu alal lalurat, da ya fara miki magana siyasa Facebook sai ki je na kiran ina za mu haɗuwa, ki to ki same ni wuri kaza, wani mace ya tashi zan kai ki gidan mai gida, durin uwarka da kai da gidan mai gida, ka jiya ubanka ya ci bura ubanai. Okay, da yawan ku kuna biya 'yan matan social media, kuna nuna musu za mu haɗa ku da mai gida, za mu taimake ku yadda kuka wahala, kuna tallan mai gida ga Facebook, kuna mi za mu taimake ku, za mu kai ku mai gida ya san da zaman ku, a san da zaman ku, kuma a yi muku wani abu kaza kaza, amma ina za mu haɗuwa da ke dan a zazzauna a tattauna a yi. Durin uwarka ubanka ya ci bura uba ne, kajiya asibitin kwalbatin madigan maniyin babban bura ubanka da kai da a haɗu wani waje. Oke, a haɗu wani waje sai ka ci yarinya kaka iya taimaka mata, kai ma kana nan kana bi dan na cewa ne ka ce ka kai mai iyalinka, amma kana bi ka ci wata sannan kai mata hanya, kai min hanya halan wurin wani manzon Allah zaka kai ni, ko kuma wurin wata harka ubangiji zaka kai ni da zan bari sai ka ci ni, kai min hanya kai ni. Durin uwarka, kaji durin uwarka ubanka ya ci bura uba ne. In na bari mun ka haɗu da kai hotel ka ci ni, kakka taɓa min hanya ka banni ba a san da zamana ba, sai in koma ma Allah, kaji ba irin matan nan na ba waɗanda wai zaka yi mawayo. Wallahi da yawan ku yan APC kun yi asara, kun ci kai, kun tashi kai, kuna biyaddiyan mutane, kuna amfani da damar siyasa, kuna amfani da su, kuna ban cikin waɗannan matan. Ni babu dan durin wanda zai ci na kamin yayin hanya tunda ba harka Allah ta ba. In iya kokarin da na kai ga social media bai sa an kadiba an kai min wani abu ba, to ba sai an ci ni sannan a yi min hanya akai ni wurin wani ba. Durin uwar ka dan shegiya, baka da kosisi amma kana mata ƙarya zaka kai saurin wani, zaka yi uban wa zaka iya kaiwa wani wuri, kana iya kai mutane wani wuri kaka yawo da roba dan me cin durin uwarka. Mai wadaran banza maciyata, in ban da zalunci babu abinda kuka yi madiyan mutane, kuna bibiyar social media. Wallahi ni mai maganin ka nake, kaji ka san kowa akai da kai nake dan durin uwarka shege.